أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ربنا أفرج علينا صبرا وثبت أقدامنا وانصرنا على القوم الكافرين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله. والصلاة والسلام على رسولنا وحبيبنا محمد الذي جاء بالقرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان. ثم أما بعد، فسلام من الله عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Gashi busa yardar Allah da kuma ikonsa, ya so ya yarda ya aminta ya sake hada mu a wannan masallaci mai tarin albarka, wanda aka saba tunatar da mu dokokin da Allah ya tanada a cikin littafinsa mai tsarki Alkur'ani. Fata abin da ake karantar da mu yau da kullun Allah isa ya zama mai amfani a gare mu duniya da lahira. Yau ita ce ranar Juma'a 24 ga watan Rajab. Hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam tana shekara 1441, wanda yayi daidai da 20 ga watan March. Miladiyar Annabi Isa alaihi salatu wassalam tana shekara 2020. Idan mun manta ba, ƴan uwa, muna karatu ne a cikin suratul shu'ara. Karatu mu da ya gabata jiya mun kwana a cikin shafi na 373, a kuma ƙarshen aya ta 159, faɗansa maɗaukakin sarki, wa inna rabbaka lahuwal azizur rahim. Wanda a yau bisa ƙarfin ikon Allah ta'ala za mu tashi farkon shafi na 374, a kuma doron aya ta 160. Kazzabat قوم لوط المرسلين إن شاء الله. من الأفلام يا جماعة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. نعم. كذبت قوم لوط المرسلين إذ قال لهم لا تتقون وما. إني لكم رسول أمين. نعم. فاتقوا الله وأطيعون وما أسألكم عليه من أجر إن أجري إلا على رب العالمين. أتاتون الذكران من العالمين وما. وتذرون ما خلق لكم ربكم من أزواجكم بل أنتم قوم عادون. نعم. قالوا لئن لم تنته يا لوط لتكونن من المخرجين. قال إني لأعمالكم من القالين. نعم. رب نجني وأهلي مما يعملون. الله عباد الله، Allah ta'ala ce kazzabat qaumu lutinil mursalin, lallai mutanen Lut sun ƙaryata dukkanin manzannin da Allah ta'ala ya aiko masu. Dan sun ƙaryata Annabi Lut, shi ko Annabi Lut na daga cikin garken manzannin da Allah ya aiko. Idan ka ƙaryata shi shi kaɗai, to ka ƙaryata duka. Iz qala lahum akhuhum lutun ala tattaqun, a lokacin da dan uwansu Annabi Lut yace da su, ba kwa ji tsoron Allah ba, ku tsarewa Allah dokokinsa. Ku gane cewa inni lakum rasulun amin, lallai ni din fa ɗan saƙo ne wanda yake amintacce a gare ku. Na zo ne don in saita ku akan tafarkin da Allah ke buƙatar ku hau. Fattaqullaha wa ati'un, ku ji tsoron Allah, ku tsare masa dokokin da ya shimfiɗa muku.
ni kuwa a matsayina na dan sakonsa to lalle kuma da a ku saurari batu da umarni daga baki na wama as'alukum alaihi min ajr kuma ni din fa bana tambayar ku wata ijara game da wannan karatu da nake karantar da ku in ajri illa ala rabbil alamin lalle sakamako na ba wajen kowa yake ba face wajen Allah ubangijin kowa da komai yace da su yanzu ku atatuna dhukrana min alalamin ku a dinga zai cewa mazaje a cikin halittar da Allah yayi maimakon ku bu mata bisa ka'idar da ya kamata ku bu ku nemi auren su a aurar maku sai ku aje mata gefe guda ku zo ku tunkari maza su ne ababan biyan bukatar ku ta sha'awa hakan fa bai dace ba ku rika bin maza watazaruna ma khalaqa lakum rabbukum min azwajikum ku kyale abinda Allah ubangijin ku ya halitta muku na mata bal antum qaumun adun annabi lut yace a ku dai mutane ne waɗanda suke adawa ma'ana kun ketare iyakar da Allah ta'ala ishin fada muku wa'azi yayi wa'azi zafi yayi zafi qalu suka ce la illam tantahi ya ludu madamar baka hanu ba baka daina waɗannan ababan ko waɗannan maganganun da kake fada ba ya kai luq la takunanna min al mukhrajin lalle zaka kasance daga cikin waɗanda zamu fatattaka daga garin nan namu dole sai mun raba ka daga garin nan dole sai ka bar garin nan kana so ko baka so sai ka fita qal annabi luq yace to sai dai ku yi wanda za ku yi amma dai lalle ni din fa inni lalle ni li amalikum game da wannan aiki na Aisha da kuke aikatawa minal qalin ina daga cikin masu kyamatar wannan abu ina kin shi matuka ina fushi da shi shine qalin din mukulai akwai qailin akwai qailuna akwai qailina ka gane abin da nake nufi shi kuma wannan qalina inni li amalikum min alqalin lalle ni din fa ina daga cikin masu kyama da kiyayya da gaba da nuna adawa da wannan aiki na ku na Aisha ba kuma ranna zan dina magana akai abin da nake bukata shine rabbi ya ubangiji na Allah najjini Allah ka tseratar da ni wa ahli da dukkanin ahalina waɗanda suka min da'a sau da kafa ka tseratar da mu mimma ya amaluna daga abin da mutanen nan suke aikatawa na Aisha me ya faru a ran ma فَنَجَّيْنَاهُ وَأَهْلَهُ أَجْمَعِينَ إِلَّا عَجُوزًا فِي الْغَابِرِينَ نعم ثُمَّ دَمَّرْنَا الْآخَرِينَ هكا وَأَمْطَرْنَا عَلَيْهِمْ مَطَرًا فَسَاءَ مَطَرُ الْمُنذَرِينَ نعم إِنَّ فِي ذَلِكَ لَآيَةً هكا وَمَا كَانَ أَكْثَرُهُم مُؤْمِنِينَ وَإِنَّ رَبَّكَ لَهُوَ الْعَزِيزُ الرَّحِيمُ الله يبارك لك الله تعالى يقول فنجيناه سيمك تيرة ترجع النبي لوط وأهله da dukkanin ahalin sa ajma'ina dukkanin su baki ɗayan su Allah ya ce mun tseratar da su illa ajuzan sai dai wata tsohuwa fil gabirin ita mun kaddara mata wanzuwa a cikin halakakki ta tabbata a cikin su bayan mun tseratar da lu da waɗanda suke tare da shi summa damarna al akharin Allah ya ce sa'an nan sai muka hakashi muka halakar da waɗanda suka saura wa amtarna alaihim matara Allah ce sai muka zubar masa da ruwa na musiba na azaba na ainafin azabtar da wanda muka so musu sai muka saukar musu da ruwa na musiba daga sama fasaa matarul munzarin Allah ce ruwan waɗanda aka wa gargadi yayi muni bai yi kyawo ba ka kula da almataru kamar yadda na faɗa almataru galibi yakan zo ne ka abin da ya shafi lamari na azaba idan ana maganar ruwa na rahama ana kiransa da ma'u ne kai tsaye Allah ya ce inna fi zalika la aya lalle cikin wannan lamari na tsiratar da annabi lut da waɗanda suka yi imani tare da shi da kuma kashe mutanensa da suka bijirewa dokar da ya zo musu da ita Allah ya ce tabbas akwai abin kula wa ma kana aktharuhum mu'minin
sai dai mafi yawan mutane ba su kasance masu imani ba. Wa inna rabbaka lahuwal azizur rahim, lalle ubangijinka Allah subhanahu wataala shine al azizu gagaru ar rahim kuma mai jin kai. Labarin annabin Allah Lut alaihi salatu wassalam ya kare sai labarin annabi Shu'aibu. Azaba ashabu laikata al mursalin. Naam. Idha qala lahum Shu'aibun la tattaqun. Haka. Inni lakum rasulun nabiyyin. Fattaqullaha wa atiiun. Naam. Wa ma as'alukum alayhi min ajrin. إِنَّ جَرِيَ إِلَّا عَلَى رَبِّ الْعَالَمِينَ. أَوْفُلَكَ إِلَى وَلَا تَكُونُوا مِنَ الْمُقْسِرِينَ. قُمَا وَأَذِنُوا بِالْقُسْطَاسِ الْمُسْتَقِيمِ. نعم. وَلَا تَبْخَسُوا النَّاسَ أَشْيَاءَهُمْ. وَلَا تَعْثَوْا فِي الْأَرْضِ مُفْسِدِينَ. وَاتَّقُوا الَّذِي خَلَقَكُمْ وَالْجِبِلَّةَ الْأَوَّلِينَ. الله يبارك لك. الله تعالى يقول كذب أصحاب ليكة المرسلين. هذا أرى ما يكرمت أصحاب ليكة المرسلين. كذب أصحاب الأيكة المرسلين. الله يقول متعنى للوتيا كو متعنى الركوكي كو متعنى عند أكتورة شعب زوى قريسو. Shu'aibu an aike shi zuwa ga al'ummomi guda biyu ne, kuma kowanne sun saba. An tura shi zuwa Madina, an tura shi kuma zuwa ga ashabul aika. Da aka tura shi zuwa ga Madina aka ce ila Madina akhahum. Shu'aiba dan uwan su ne na jini cikin su ya tashi. Su kuma waɗannan ashabul aika din ba ƴan uwan shi bane na jini, a wata alƙarya ce ta musamman aka aike shi ya masu wa'azi. Amma za mu gane idan mun kalla mun bibiyi Qur'ani muna bin kuma tarihin zamu ga haka abin yake. Su waɗancan mutanen Madina tsawa aka masu, su kuma wannan ashabul aika azabu yawmi zulla ita ta kama su kowa da hanyar da aka baka halakar da shi. Sannan azubin karatun idan ka kula, kazzaba ashabul aikatil mursalin sai aka ce idh qala lahum shu'aibun ala tattaqun. إذ قال لهم أخوهم نوح، إذ قال لهم أخوهم هود، إذ قال لهم أخوهم صالح. أما ذا أكذو إذ قال لهم أخوهم لوط. قدانوا قدانه دو دكواني أش إذ قال لهم أخوهم. أما ذا أكذو وذن شعيب. كم مجن الأصحاب الأيكة أكش إذ قال لهم شعيب. أشيب أخوهم بني مكلا. Allah ya sa mun gane. Inda ashabu Madiyan ne, to ya ce idh qalahum akhuhum Shu'aibun. Kamar yadda ce wa ila Madiyan akhahum Shu'aiba. To sai mu rika kallon ayoyin ƴan uwa, mu rika fidda ababe da ya kamata mu kula da su, mu gane, saboda har kullun abinda Qur'ani ya sauka din shikenan tadabbur, lura, bibiya. Ba kuma kai kade zaka zauna ka gane ba, zuwa zaka a ganar da kai. Makaranta za ka koma, ka bi malamai su karantar da kai, har gobe ilimin na nan, kuma masanan nasa na nan, ɗaliban ma suna nan, sai dai akwai raggaye suna nan, su kuma wanda suka yi nauyi suka yi kwance da kaya, waɗanda ba sa zuwa makaranta, ba sa zuwa ɗaukar karatu, ba sa kaza, kuma sunan su malamai. Shi malam ne, amma ya rufe ɗaukar karatu. Shi malam ne, ya rufe karatu, shi da Qur'ani in ka ga ya buɗe wani zai ba. In ka ga buɗe Qur'ani wani zai ba, amma shi ya buɗe ya ɗauka, ya wuce nan, wajen wa zai ɗauka karatu shi kuma. To kai lokacin ka samu sabon malami, don kullum karatun ba ta yi wa karatun da ka ba da bari ya wacce ita shi za ka ƙara ba da wa bana. Sai dai ka samu ƙari, to ƙarin ina za ka samo shi? La shakka shaidan zai maka ruwaya. Ya kamata mu kula, in uwa mu koma makaranta, mu lazimci makaranta, mu ɗauki Qur'ani mu rinƙa zuwa mana ɗaukar. Aya ɗaya ɗaya, aya biyu biyu, sumuni, muna ɗauka hakan nan da haka ake samun karatu. Amma wannan karatun da ake zauna cikin awa ɗaya a yi ayoyi 27, zama ɗaya aya 27, me za ka gane ciki? A zama ɗaya an fassara maka aya kaza, kuma an maka bayanai mabambanta, me za ka iya riƙewa ciki? Za ka iya riƙe komai. Ta ina za ka iya karatun? In ka je makaranta ka buɗe littafin ka karanto aka fassara maka, kai kaɗai haka ba.
naka ne naka ne in kace alhamdulillah alhamdulillah amma nan kai ka san baka isa ka tsira ne bai yawa idan baka gane ba kai tambaya nan ko duk abin da kaji na fada haka na fada in kana buƙatar ƙarin bayani mu hadu a waje amma ba anan ba can ku ana zauna a gaba zaka yi me zaka yi tambaya mallam wannan ban gane ba saboda kai akewa shi kuma wannan ba kai akewa ba ku akewa ka gunji abun lokacin da kai kace baka gane ba shi wancan ya gane in kace an ƙara bayani shi ka bata masa lokaci amma can kai kadai ke daukar kayan ka in ka gane ka gane in baka gane mallam ban gane ba yan uwa koma makaranta amin iz qala lahum shu'aybun ala tattaqun lokacin da annabi shu'aybi yace musu ba kwa ji tsoron Allah ba ku gane cewa inni lakum rasulun amin lalle ni din fa dan sako ne wanda yake amintacce a wajen ku fattaqullaha wa ati'uni ku ji tsoron Allah kuma ni da'a kan umarnin da nazo muku da shi wa ma as'alukum alaihi min ajr lalle bana tambaye ku wata ijara game da wannan karantarwa da nake muku in ajriya illa ala rabbil alamin sakamako na ba wajen kowa yake wufaci wajen ubangijin kowa da komai kamar yadda yawa ashabu madiyan wa'azin cewa su cika mudu to su ma ashabul aika ana buƙatar me su cika mudu su ma illa suke ne matsala suke nan kaga in kaje kasuwa in kaje dan dimi babban wa'azin da zaka yi in an yi noma a rika cika buhu ka gane ai in an yi noma a rika cika buhu in kaje wajen ajiwa me zaka ce a kula da kyau a daina sa rubabu rubabu can karkashin buhu can karkashin ƙasa sun yi mai kyau a sama a ji tsoron Allah ba haka za a yi ba idan kuma kaje wajen arugungu inda aka yi su aka kamo kifaye he kace to a ji tsoron Allah eh a ji tsoron Allah idan za a yi cinikin kifi a cinikin kifi a kuma san yadda ya dace a yi kowa da irin wa'azin da zaka masa saboda haka su mutanen Madiyan da mutanen Aika matsalar su ita ce me tauye mudu mutanen annabi Lut matsalar su shine namiji yabi namiji dan uwansa da sauran laifuka irin waɗannan to amma yau al'ummar annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam ta hade duka tana yi tauye mudun an kware an gwanince a bangaren me tauye mudu idan nauyi ake bukata he a sa ruwa ko ƙasa auduga ce ake abin nan don aka abin he a dan yayyafa ruwa da dan yashi alaji da ruwa da dan yashi a yayyafa ruwa a barbada yashi a caccaka a daka he a ƙara dorawa da haka ake yi kai Allah ya sawaka bun mazan yau ya zama shine ma sai kana yi zaka samu wata daukaka a duniya tunanin su kenan sai ka bi maza yau gashi mata na bin mata maza na bin maza mata na bin mata maza na bin maza mutun na cin mutun dan uwansa shi ba dabba ba shi ba dabba ba yau ko dabba in kaga ta kashe dabba to ci za ta yi zaki in kaga ya kashe barewa ci zai yi idan mu ya koshi he ta zo gaban shi ma ta yi wasa bai kashewa dan anjima ya ƙara ba abin da ya dame shi da ita da kaga ya motsa me ya damu sa yunwa Allah ya kaddara kuma wannan shine abincinsa to kai mutum ba abincinka ba ta yaya za ka kashe shi ka ci kuma a haka a haka a haka za mu ci Allah ya zuwa mana ido wallahi ba a yi mu ba kawai in za a tuba a koma ga Allah a tuba a koma ga Allah idan za a tuba a tuba amma idan ka kalli lalacin da ya sako al'ummar duniya gaba yau abin akwai tashin hankali malam akwai tashin hankali akwai firgici kamar dai Saudiya alhaji a ce an ja sallar limanci akalla mutanen da suka bi sallar ba su kai 100 ba sai ina za su kai 100 Madina duka mutane ma ba su ci 20 ba ba su ma kai 20 din ba alhaji ɗan tsiraru ne daga shi liman din sai ma mu sai wannan Sheikh Abdulrahman Al-Huzaifi yana bayan shi shima da ɗan sauran dukan su manya manya hayan masu shara da menene su ne baya fa duka dududu mutane sun yi gudun bala'i su kai mutum 10 masallacin da dubbai ke sallata a bayan liman miliyoyi shi yasa kuka kawai yake alhaji ya kabbara sallar amma sallar ta gagara kuka kawai ake suratul a'la aka jawo amma ina ga maka kuka ya hana yayi karatu kuma bai da suka iya jagororin kasar ne suka ce kar'ayi kowa ya zauna gida Allah ka isar mana amin Allah ka isar mana amin Allah ka isar mana amin
ita kuwa kasar Turkiya shugaban kasar yace ba wanda yasa ya sashi yace shi a kasar shi a rufe masallaci ba za a yi ba yace kowanne masallaci za a yi sallah a ciki za a je a yi jama'a sallah kuma a yi addu'o'i kuma babu wani dan da yasa ya kawo mishi bala'in a kasar sa yace hiri Allah Recep Tayyip Erdogan shugaban kasar Turkiya yace muna nan ya daga Qur'ani yace Qur'ani nan shi muke kallo so da ka zamu jami'in sallah ba a ba wani masallacin da za a rufe sai an yi Saudiya ta rufe ta hana yi sallah masallatayen Allah wa man azlamu mimman mana'a masajidallahi an yuzkara fiha ismuhu wa sa'a fi kharabiha ulaika ma kana lahum an yadkhuluha illa khaifin yau in kaga wani yazo masallacin a tsorace yake shiga a tsorace alaji a tsorace sun hana bayan Allah su yi sallah cikin masallacin Allah yanzu kwata kwata ina maka maganar masallacin an rufe ba a dawafi yanzu abin da nake maka magana an tsere dawafi ba a yi tunda Allah ya aika Ibrahim ya daga masallacin ne ya daga dakin nan ba a tsere dawafi ba har wa yau sai yau aka tsere wannan wani irin kafirci ne wannan wani irin bata ne kowa ya zauna gidansa Allah bai iya kashe ku a gidajen naku alam tara ila alladhina kharaju min diyarihim wa hum ulufun hadara almaut fa qala lahum allah mutu thumma ahyahum inna allah la yufadlu ala an-nas walakin akthar an-nas la yashkurun tsoran mutuwa ya hana mu bautar Allah tsoran mutuwa tsoran mutuwa tsoran abinda kai baka ma ganshi ba tukuna Iran kamar yana faɗa muku jiniki ki faɗa muku siyasar duniya ce tazo kuma ta addabi duniyar yanzu abinda ake faɗa cewa Afirka ta shirya za ta fuskanci gagarumin bala'in da ba ta taba gani ba to muna addu'a Allah ta'ala ka mana magana abu Allah kai muke kallo ba su ba Allah dan kai muke Allah ka ba mu kariya Allah ka tsare mu daga sharrin masu sharri Iran a yadda BBC ta bada report ta kaitattun labaran ta jiya na talabijin da suke fitarwa duk lokaci bayan lokaci ana maganar duk cikin minti 10 mutum ɗaya yana mutuwa a Iran duk cikin minti nawa 10 mutum ɗaya yana mutuwa duk cikin awa ɗaya kenan mutum nawa zai mutu mutum 6 duk cikin kwana ɗaya in ka lissafa za ka san mutum 144 wanda za su mutu laifi me suka aka kashe su dambe wallahi Allah zai yi tambaya ranar gobe kiyama wa idhal mawudatu su'ilat bi ayi dhanbin utilat dambe ake kace bai haka kawai Allah ya halitta sai kai kace ba ka san ganin ta kuma wasu ne suka kirkiri cutar fa yadda kaga HIV AIDS kirkirar ta akai akai Ebola kirkirar ta akai akai Lassa fever kirkira ce yanzu an kawo coronavirus ita ma kirkira kuma tuntuni aka kirkire ta aka yi booking ɗinta aka aje yanzu ne aka fitar da ita ba wai tsohon abu bane tuni an kirkire shi an aje an tanada ta a wani ma'adani na musamman Allah ka isar mana ya Allah rayukan bai a hannunka suke Allah masu neman salwantar da rayukan Allah ka masu ka mana maganin su sai dai kuma mu sani ba kila Allah ke nufin ya tashi duniyar baki daya idan ya kasance baki daya komai ya tsaya cik yanzu kamar dai kasa ta Najeriya an ba da umarnin cewa dukkanin wasu makarantu su tsaya cik ba wata makarantar da za ta kai ta komo abin da ake magana kenan duk makarantu a rufe har kwana 30 ba a je boko ba to da yake ku ai aikin ku ne kuke yi dan kun dakata ba komai to amma kar matsalar ku ta shafi ta mu ku kuna wa mutane ne duniya kuke mu Allah muke wa kar ku sa harka ku cikin ta mu gama na ji wani ya fara kawo kishin cewa ya kamata gwamnati ta sa ido akan tsangayoyi gwamnati ta sa ido akan tsangayu ba ta yi wa a dakatar da makarantun boko a kyale tsangayoyi sun fi ko ina kazanta sun fi ko ina cinkoso Allah ta'ala ya mana maganin ka mu
muna addu'a ya ubangiji ya dora maka abinda baka iya dauka Allah muke kallo wallahi muna cikin kariyar ubangiji muna cikin immunity muna cikin aminci na Allah muna cikin al'amnu wal istiqrar na Allah subhanahu wataala shine ya ga dama ya zauna da mu haka ka tsaya iya inda ka sani ka bar inda Allah ya san ya sanar da wasu fi aiki anan ba hudur ka bace ba alakar ka bace baka da ruwa da tsaki a cikin harkar makarantun mu a hirka ka sa mana baki dan mun san kai din jahili ne baka da alaka da makarantun mu kakka sa mana baki a ciki mu Allah muke wa ba wani ba muna addu'a ya ubangiji duk wanda makarantun mu suka tsone masa ido ya ubangiji ka ƙara tsone idan Allah ka hana shi gani tunda kuruciyarsa Allah kar ka bashi ya ƙare rayuwarsa lafiya idan za ku iskancin ku kuje can ku yi mu ku kyale mu da Allah da yayi mun san da shi ما أصاب من مصيبة في الأرض ولا في أنفسكم إلا في كتاب من قبل أن نبرأها تنقبانين كورونا فيروس كسامو تنانين تيوازاكو إيا انتكاف ما ألا يسامو تنانين كوين ألا يسانزاكو إيا سبو داكا كوا يجي هدسا kowa yaje harkarsa idan kun rufe makarantun ku dama gwamnati kuke wa mu kuma Allah muke wa ku bamu da Allah da yayi mu amma me idan kun yunkuro da ƙarfi kun ce mu tsaya zamu tsaya wallahi zamu tsaya amma kuma zamu hada ku da wanda yayi mu kuma zamu hada ku da wanda ya samu la shakka Allah muke wa kuma shi yace mu yi to zamu kai ku kanmu zuwa gare shi cewa Allah an hana mu Allah ka mana magana abun har kullu ina fada mu masu da'a ne mu masu biyayya ne amma dai kowa yaje ya tashi huddar kowa yaje ya harkar sa lakum dinukum waliyadin lana a'maluna walakum a'malukum qul kullu ya'malu ala shakilati kuje ku abinda kuka gane ku ban mu yi namu mu imanin da muka yi muna cikin kariyar Allah Allah ba zai azartar da mu ta wannan hanyar ba kai da kake kawo hankoran cewa ya kamata gwamnati ta sa ido kan makarantun allo tsangayu insha Allah ta'ala hakan ba za ta faru ba kuma insha Allah ta'ala sai ka mutu da bakin cikin ka dama makarantun muke bakanta mare dama su ne bacin rayuwarka ba dama baka son ganin wanzuwar su to Allah kuma na son ganin zaman su da karfin iko Allah sai sun zauna da izinin Allah ba inda zamu muna nan daram makarantun mu suna nan daram kuma ana ci gaba da karatun daram cikin koshin lafiya ta bilhasil ma ƴaƴan mu sun funa ku lafiya almajiran mu sun funa ku lafiya kai mu kan mu mun fi ku lafiya na abinda muke ba ku iya shi ya gode cewa mun fi ku lafiya tsare wannan karatun ranar duniya ai ba za ku iya ba ba ku iyawa mu kuma Allah ya tsaya mana dan shi muke wa Allah ka ƙara tsaya mana na ku karatu idan kuka yi kwanaki kuke warewa ku tafi hutu watanni ku tafi mene hutu mu ko namu in ka ga mun yi hutu to Allahumma sai dai idan sallah ta zo bayan an gama azumi mu je a dan huta sati guda idan babba sallah ta zo ita ma za a yi lai a je a huta sati guda wannan shine abin da muke amma a shekara ba ma yanke karatu ko kuwa kuna tafiya hutun term first term second term third term first semester second semester duka kuna yi mu ko ba ma yi ba kuma mu taba gajiyawa ba ba mu taba mene ba ba mu taba gajiyawa ba makarantun ku akwai lokacin da kuke dauka in an kai ku ce kun rufe an rufe dauka sai dai badi mu kuwa babu ran da za ka kawo dalibi mu ce koma da shi inda dalibi ya zo to maraba da shi bismillah ka zo nema a wajen Allah eh to Allah shi ke da abin bayarwa Allah ya baka Allah ya maka albarka ga dokoki da sharuɗa da ƙa'idoji je ka a ci gaba Allah ya bayar da abin da aka zo nema to kar ku sa hannu a cikin tsarin mu daban naku daban ku tsarin ku tsari ne na hukuma na mutum ya tsara mu kuma Allah ne ya tsara mana Allah ka tsaya mana da tsayawarka Allah ka iya mana da iyawarka al'ummar annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ta zo lalaci lalaci ya kai lalaci yau kuma Allah ya fusata
ya fusata mana falamma asafuna taqamna milhum agarqanahum fil yam ajma'ina ko lokacin da suka fusatar da mu inji Allah Allah fa baya fushi amma Allah ce falamma asafuna lokacin da suka fusatar da mu ana lokacin da suka yi abin da ya kamata mu dau mataki sun tashi sun yunkura za su kashe bayin Allah Allah ce agar me fantaqamna milhum sai muka yi fansa akan azaba ko laifin da suka mana can baya dama can sun azabtar da mutanen kirki ba bisa kaida ba yau he muka dau fansa akan su fa agaraqanahum ajma'in Allah ce sai muka nutsar da su baki dayan su to ya ubangiji muna roƙonka Allah yadda ka kashe fir'auna ya mabiyansa Allah duk wanda ya sa hannu a cikin makarantun nan namu Allah ka kashe shi duk da muke kin Ya Allah muna roƙonka yadda ka tseratar da Musa da mabiyansa ya ubangiji ka tseratar da mu daga wannan musibar idan za a tuba a tuba idan ba za a tuba ba kar a tuba kawai ka ban mu mina mu kai ma ka je kai naka tunda kai kana tsoron mutuwa wallahi su matallahi mu gaba muka bata duk mai tsoron mutuwa ba zai zo masallacin nan ba dan babu wani da dake masallacin nan face an masa haka da yatsa an tsoratar da shi kan mutuwa an tsoratar da shi kan kisa an yi lokacin da aka dau matakin cewa za a zo duk wanda ke masallacin za a karar da rayuwarsa kuma hakan bai sa mun fasa abin da muke yi ba tun iyayenmu Allah ya jaddada masa rahama gashi mu ma mun taso mun dasa da karfin ikon Allah in mun tafi wasu ne za su ci gaba mu ba ma tsoron mutuwa saboda me abu ne wanda yake la muhala to dole ne ka mutu to da mu mutuwa akan banza harkar banza gwamma mutu akan harkar kirki da mu tafi bangar siyasa a kashe mu a iska gwamma a kashe mu kan da'awa ko ba komai irin wannan mutuwa ma yanzu take zuwa fakar daya waɗannan da suka yi accident bisa hanyar jibiya sun shirye mutuwa ne akai azan alaji da man fetur ya kama alaji ya kone kurmu sai dai na akai janazar su ba yau ba jiya ne ko shekaran jiya ne alaji sai dai nan akai janazar su anya shekaran jiya ne ba jiya bane jiya ne da safe jiya laraba kenan ko alhamis jiya alhamis abin ya faru alaji na akai janazar su ba iya kwashe su daga wajen ba tunaninka sun shirye mutuwa ne an fa shirye haja ne fa za a je a siyar Allah ya kawo wannan musibar to dan uwa za ka ji tsoro yanzu shekawa za ka yi mutuwan nan ta zama ba kowa tafiya yake ga dankar kalla ka gani ga tsawwa zamfaran ma da ake cewa an samu sauki ga ta can mu yanzu duk wannan bala'i ma bai ishe wai an kama wani abin wani corona duk wannan musibar da aka jarrace mu da ita bata isa ba wanda kuma mun sani kullin turawan duniya ne kullin kafiran duniya ne da kuma masu mara musu baya bakaken yan uwan mu suna nan cikin mu duk wannan bala'in da kuka dora mana bai ishe ku ba sai kun kara mana wani corona Allah ya maida muku ita yan uwa ina ƙara jaddada mana kowa ya shirya wallahi ina ga maka mutuwan nan abinda malejin yake nunawa ya kusa tsinkewa ina ga maka wannan idan zaka shirya ka shirya mutuwan nan zaka iya zuwa at any time ko ka shirya ko baka shirya mutuwan nan ta zo sai ka tafi gwamma ma ka tafi kuna shiri da Allah subhanahu wataala ina za mu me muke nema me muke nema al'umma me ake nema yan uwa a nutsuwa ƙara komawa zuwa ga Allah muna dai fada ba ma shakkar wani ba ma tsoron wani sai Allah subhanahu wataala in ka ga mun ji nauyinka Allah ne ya ce mu ji nauyinka in ka ga mun ji tsoronka Allah ne ya ce mu ji tsoronka in ka ga mun daga ma Allah ne ya daga ma amma wallahi su matallahi ba ma shakkar wani duk wanda ya taba wannan hanyar zamu taba shi kowaye wannan kaidar kenan Allah ka iya mana da iyawarka awful kaila wala takunu minal mukhsirin ku cika mudu ku cika ma'auni kar ku kasance daga cikin masu tauye mudu wazinu bil qistasil mustaqim mai karanta wazinu bil qistasil mustaqim bil rafi kenan an karanta bil qistasi ko qistas
Allah ce ku yi awo da ma'auni wanda yake madaidaici. Meye mudu? Ya kamata ka gane mudu fa. Idan ba wani abu bane ma'auni face abinda urfi ko jama'a suka yi ittifaki kan cewa shine ma'auni. Duk duniya ta yi ittifaki idan za a auna yadi inci nawa ne? 36. To idan ka sa inci 35 da rabi to ka toye mudu. Idan ka sa inci 36 da dugo daya ka kara mudu. Ka kula domin duniya ta yi ittifaki. Idan ana maganar mita, wannan lambobin da ke baya kwara nawa? Kwara 100. Idan ka kalli tape naka a cikin sa ne yadi, in ka juya ba za ka ga mita ne. Lamba 100 shine mita daya. Ya kerawa yadi da wani dan abu kadan. To idan al'umma ta hadu kan wannan shine mudu, to sunan sa mudu. Misali idan ka kalli tiyar mu, abinda muka yi ittifaki akai in mun zo awan tiya shine me? A cika yayi me? Yayi soro. Shine muka dauka me? Mudu ko? Shine muka dauka ma'auni. Yau idan ka zo kai awo, mudun ka bai yi soro ba, kai me? Ka toye mudu. Idan da ittifakan mun yi ittifakan kowa in yazo awo zai girgije. To haka za a tafi ko ba haka ba? Haka za a tafi. Yanzu misali, bari maka misali. Tsakanin buhun masara da buhun rogo. Ko dankali. Tsakanin buhun masara da buhun dankali. Ko tsakanin buhun masara da buhun tattasai. Ka gane shi? Shin yaya yanayin awon su yake? Da bambanci ko babu? Idan ka samu buhun dankali ka masa irin dinkin buhun masara, ya cika? Bai cika ba. Sai ka masa me? Sai ka masa toliya. Sai ka masa hula ta cika ita ma. Sannan idan ka zo buhun tattasai, idan ka masa dinkin buhun me? Buhun masara. Ya cika? Bai cika ba. To idan na bude maka rumbuna su tona na ce je ka auna. Sai na zo na ce ka ma buhun masara toliya. Ka gane bauchi su suna toliya? To ba bauchi ba kuma ba bauchi muke ba. Ka gane aka tsina? In ce ka cikin su tona ka ma buhun masara toliya. Sai in kyale ka fita da shi? Sai na sauke toliyar saboda ka'idar urfin awan shine ba a toliya. To mu fahimci me yayi mudu? Mudu shine abinda al'ummar wuri suka yi ittifaki shine mudu. To shine mudu. In ka kalli kwalbar lemu ta cika har baki? Ittifakan bakin iyakaccen dan kekekegen wuyan nan nake tsayawa. In ma ya cika, ya kace wai wai damage ne, ba wani damage alaji. Kawai kuskuren awo ne aka samu wajen awo ya wuce ka'ida. Ka kula da kyau. Allah ta'ala ka shige mana gaba. Wa zinubil qistasil mustaqim, ku yi awo da sikeli madaidaici irin yadda jama'a ta saba yin awo. Idan an saba a awo sai an tusa yatsa babba, to kai ma ka sa yatsarka. Idan ku a ka'idar awo ba a sa babba yatsa, to in ka sa ka cutar da al'umma. Wane ita ce ka'idar? Na ga Alayhi Siraji ya ji kuma wata waya nan gaba na, me yake nufi oho? Bude min. Ai ta rufe, na gani ai na kula. Wa zinubil qistasil mustaqim, kan wani aya ma ya kamata mamu isar da sakon nan a cika ma'aunin sosai. Dan a cika mudu din, a cika mudu. A cika mudu, yan uwa a cika mudu, kowa yayi kokarin cika mudun sa. Yau muna 20 ga watan February, March ko? 20 ga watan March, bisa ka'ida mun karba gudunmuwar da kuka bayar ranar 10 ga wata. Kamar yadda muka karba 1 ga wata, mun karba 10 ga wata, yau kuma 20 ga wata insha Allahu ta'ala. In ka bude mai koman. Kamar yadda muka saba tuna muku cewa aikin Allah da kuke yi, kuna bada kwabo da 100 da taro da sisi dan taimakawa al'ummar musulmi su karu da ilimi, su fadaku da abinda ya kamata su fadaku, su gane inda Allah ya ce su tsaya, su kuma gane inda Allah ya ce su wuce. To wannan aikin ku ne, Allah ta'ala ya ƙara bada abinda za a yi. Zan tunatar da ku da ayoyin na saba tuna muku. Man zallazi yuqridullaha qardan hasana fayudha'ifuhu lahu adafan kathira wallahu yaqbidu wa yabsutu wa ilayhi turja'un. In tuqridullaha qardan hasana yudha'ifuhu lakum wa yaghfir lakum wallahu shakurun ko halim. Wallahu shakurun halim, Allah mai godiya ne kuma sannan yana da hakuri. In bai ci hakurin sa da abinda ake bashi yayi kadan, na sai ya ce bai karba ma ya karba. A dai kara mudu. Sannan wata aya take cewa menene? Arama ta muku da ayoyin in tansurullaha yansurkum. Hidaya kira masu imani, yace ya ayyuhallazina amanu in tansurullaha yansurkum wa yuthabbit
aqdamakum ya kuma su imani idan kun taimaka wa Allah Allah zai taimake ku kuma ya tabbatar da dugadigin ku Allah ta'ala ka tabbatar da namu dugadigin saboda haka wanda ke jin Naam ya ayyuhal ladzina amanu hal adullukum ala tijaratin tunjikum min azabin alim za ku yi tu'minuna billahi wa rasulihi wa tujahiduna fi sabilillahi bi amwalikum wa anfusikum kajfa bi amwalikum wa anfusikum bayan ka zo kuma ka dauki dukiyar ka bayar dan Allah sannan wadanda ba sa nan kusa da ni amma suna jin sauti na daga nesa to ka iya fiddo waya ka dauki lambar da zan bayar albashi idan ma wayena kusa yanzu sai ka mana taron sufa na gaugawa ba komai karka damu ko da miliyan 100 ce ka sauko babu damu akwai inda za a kai ta insha Allah ta'ala ballantana naira 100,000 ballantana miliyan 1 duk abin da ka sauko akwai inda za a saka shi kuma Allah da ka ba ya sani lambar da za ka sanya ita ce 00 ka rubuta 00 ka rubuta na'am 39 uku tara ka rubuta hudu daya in ka rubuta in kara gaba sai daya uku zan wuce gaba uku biyu wannan sune lambobin da za a iya turo sako kuma bankin sunan bankin shine Unity Bank sannan account name din shine Aminu and Surajo idan ka tura bai shiga ba ka daure ka ƙara turawa idan ka ƙara tura bai shiga ka daure ka yi tai ko so dari zaka insha Allah zaka dace wani lokaci akan samu matsalar network Allah ta'ala ka bada iko abinda za a tallafa account name shine Aminu and Surajo 00394113332 00 3 9 4 1 1 3 3 2 0 0 3 9 4 1 1 3 2 0 0 3 9 4 1 1 3 2 wannan shine 00 3 9 4 1 1 3 3 2 Allah ta'ala ka bada abin da za a taimaka yan uwa kar mu manta Allah muke baiwa kar mu ji kyashi kar kuma mu rika bin diddikin wayya akai gama dai dama ka san abin da ake yi kuma kana ji daidai da rana ɗaya baka taba jin abin ya tsaya ba kowanne program yana tsaya amma banda karatun wannan masallacin ikon Allah ne karfin na Allah ne ba karfin mu bane dubarar ta Allah ce ba dubarar mu bace kuma wallahi mu mun san ana karuwa da mu duk da ba a san mu a haka kuma ake zama da mu da yawa wasu sun samu ƙarin ilimi ta hanyar wannan masallacin akwai da yawa malaman da sun samu ƙarin ilimi mai zurfi ta hanyar wannan karatun da yawa malamai sun fi gane karatun sannan mabiya su ma suna ganewa sannan kowa ma na ganewa wani shi ce yake yana sauraron karatun ko dan ya sha dariya to a cikin dariyar in kuma insha Allah zaka kuma karba abin da ya kamata ka karba dan a haka sakon ke isa shi yasa wasu ran suke baci suke shiga damuwa amma dai muna addu'a duk wanda ran suke baci Allah ka ci gaba da bakanta ransa shine kawai wanda kuma ran suke fari Allah ka ci gaba da faranta rayukansa ina da imani da yaqini inda zan ce dukkanin wanda dalilin jin karatun nan a radio ya faru a masallaci ne daga hannu za a sha mamaki a cikin masallaci nan wallahi billahi za a sha mamaki akwai su suna nan da yawa dalilin karatun radio nan suka zo nan to muna addu'a Allah ta'ala ka tabbatar da su Allah ka sa dan kai suka zo ya ubangiji ka sa su mutu su bar bayan su tana kan hanyar wannan shine fatan mu ba ka fara zuwa kuma lokaci guda kuma abin ya gundure ka ba ka dauka abin ba ra'ayi bane kar ka dauke shi matsayin ra'ayi kar ka dauke shi matsayin abin sha'awa a'a ka dauke shi dan Allah ita ibada kana yi ne kana so ko ba ka yi kai dan Allah gama wallahi zai yi wahala mutum ya fara zuwa makarantar nan ya bari zai yi wahala mutum ya fara zuwa masallacin nan ya bari duk wanda kaga ya fara zuwa masallacin nan ya daina zuwa to kaje ka masa ruqiyya wallahi billahi ka masa ruqiyya akwai aljanu a kansa akwai shaydanu a kansa shayadinul insu wal jinni sun yi tasiri a kansa amma in dai dan Allah ka fara zuwa wallahi baka yi zuwa masallacin nan ka fara zuwa ka bari idan kuka ga wanda ya fara zuwa ya daina dan Allah ku kama shi ku karanta masa ayatul kursiyi laqad ja'akum ku hada masa dalila fi ku tuha masa falaki tare da nasi Allah ya tafiyar da shaydanin da suka raba shi da wurin insha Allah in ya rabu da su zaka ga ya dawo imma dai kine mace ce ya aura
tunda aka daura masa aure ya janye jikin sa imma kuma kila shago ne na kasuwa tunda ya bude shagon ko aka bude masa daga nan ya ja jikin sa imma kuma a'a duka dai suna ne kowa ka san abin da ke hana shi kowa abin da ke hana shi daban ne ya ubangiji dan kai aka bayar Allah ta'ala ka bada abin da yafi abin da aka bayar Allah ka mai da adadin da bai da adadi ya ubangiji ka kara tabbatar da mu wala tabkhasun nasa ashiyahum yace kar ku dinga tauyewa mutane haƙoƙin su wala ta'asaw fil ardi mufsidin kuma kar ku dinga tafiya ban ƙasar nan kuna masu barna alazunci zuwa makaranta ɗan uwa zuwa makaranta akwai fa'ida kaga ni kaina yau da nazo makarantar nan na samu karuwa ban taba sanin Bauchi ana ma masara toliya ba wai masara fa komi ne gero mai da toliya komi ne ai ko can zan rika zuwa sari alai siraju an rika zuwa can aka zo a sauke toliyar alaji nan ko an mashi toliyar bai wuce 40 to me ke faruwa to akwai sirri kenan a ƙasa to akwai balilliba kenan a akwai loje cikin nade to kaji batun ashe ma ko kaji cin wahala zakai wai ko an masa toliyar bai wuce 40 mana bai wuce tai 40 to kenan buhun ba daya bane karamin buhu ne kenan a takure yake to tsaya nan dan dumi iya cingere ne ko Allah ta'ala ka shige mana gaba kaji ha'inci ne babu hun bane ko mai ilin ne sisawa ba mai il bane ai ka san il shine ba a matoliya da yene yene suke nasu su haka amma can haka ake kira nasu buhun dama wannan buhun dan Bauchi ne tunda aka yi shi dan Bauchi ne to shikenan Allah ya sauka amma muna nan yan katsina na'am awon gona eh to akwai yan jambalon da shiga wa kasuwa na'am ita wajen kiyaye awon gona shi lafiya lau yakan haye 40 to amma kuma akwai yan jambali wanda suke zuwa su su fasa su rage tiya hudu ko uku ko biyar sai a mera shi tiya 40 daidai koko to wannan su ne annabi Shu'aib ya magana kansu kuma su ne muke magana kansu irin yanzu hakan nan yawa ire-iren su ne muke magana su waɗannan babu kyau hakan babu kyau ka siyo ka zo ka buɗa ka rage haramun ne bai dace ba hakan bai dace ba Allah ya sauka akwai abin da yawa zaka suyo a lilibe in ka zo ka buɗe haka lissafa haka gabe kai ba to dan Najeriya ha'inci ya kai ha'inci yanzu rafa ta kudi ma ha'inci ake yi rafa ta kudi ka dai san kwara 100 ne ciki sai a buɗa can tsaki a zari 1 2 1 2 1 2 1 2 alaji dubu aka zari 1 1 a dauri 10 an zari nawa kenan 10,000 a miliyan 1 aka zari 1 1 to kaga an zari nawa naira 100,000 Allah ya sauka Allah ya sauka wata kul ladhi khalaqakum wal jibillatil awwalin annabin Allah Shu'aib yace wa mutanen ayyuka yace ku ji tsoran alladhi khalaqakum sarkin nan da ya halice ku Allah subhanahu wataala kenan wal jibillatil awwalin wanda shine ya halici halittar farko al jibilla shine mai halitta al khalq wal jibilla duka ma'anar su daya kamar yadda can ya faɗa maka a cikin suratu yasin ولقد ضل منكم جبلا كثيرا افلم تكونوا تعقلون تاكل اي جبلا كثيرا معنى خلق كثيرا ده خلق ده الجبلا duka ma'anar su guda wattaqul ladhi khalaqakum kuji tsoran sarkin nan da ya halice ku wal jibillatal awwalin da halitta farko Allah ne ita ba wani wanda yayi ta sai Allah lokacin da ya gama nan wa'azin arama me suka ce da shi قالوا إنما أنت من المسحرين نعم وما أنت إلا بشر مثلنا هما وإن نظنك لمن الكاذبين نيتي فاسكت علينا كسبا من السماء إن كنت من الصادقين yace da su qala rabbiya a'lamu bima ta'malun fakadhabu fa'akhadhahum 'adhabu yawmin dhillah
haka aka yi aramma innahu kana azaba yawmin nadhim kuma innabi zalika la'aya wa kana aktharuhum mu'minin kuma wa inna rabbaka lahuwa al-'azizur rahim Allah ibada lada qalu mutanen shu'aibu ba mutanen madaina ba mutanen ina mutanen aika suka ce da shu'aibu innama anta min al-musahharin abin sani kawai kai din kana daga cikin wadanda aka sihirce an sihirce ka ne in ba cin haka ga hanyar samu ta bude kawai ka ci abin ka kai kai tishanin ka kai ta rufa ka zo ka ce wai wali sanu wali wama anta illa basharun mithluna kuma kai din fa ba kowa bane face mutum irin mu inda ma mala'ika ne mu ce to kai mala'ika ku tsarka ka ne amma mutum ina ya ga tsarki wa inna dhunnuka lamina al-kadhibin tabbas muna kyauta da zan kana daga cikin makaryata ƙarya kawai kake ba wani allah da ya turo ka in kuma kana ganin ka isa allah ne ya turo ka fa asqit alaina kisafan ka yanko mana wani babbake wani yanki wani sashi minas sama daga sama ya fado ya danne mu in kunta minas sadiqina idan ne da gaskiya ga da gaskiya allah ne ya aiko ka to ka yanko wani yanki na sama ya danne mu wa yaqulu allahumma in kana hadha huwa al-haqqu min indika fa amdir alaina hijaratan min as-sama'i aw itina bi azabin alim annabi muhammadu ma haka aka fada masa kaga ashe kafircin samfurin iri daya ne kamar da musulunci iri daya ne duk da awar iri daya ce sakon daya ne al'umma ce kawai ke shan bamba amma halin daya ne shi yasa da wadancan Nuhu yayi wa'azi aka ƙaryata shi Hudi yayi aka ƙaryata shi Shu'aib Salihu yayi aka ƙaryata Lut yayi aka ƙaryata Shu'aibu yayi aka ƙaryata Musa yayi aka ƙaryata Isa yayi aka ƙaryata da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yazo yayi shi ma aka ƙaryata shi sai Allah ya ce atawasaw bi bal hum qaumun dagun wai shin wai wasici suke ma junan ku cewa ga abin da muka fada wa manzamu kuma ina ku yazo ku fada masa wannan kalmar akwai wasici babu Allah ce a balhum qaumun tagun dukan su sun zama dagutai sun ketare iyaka ba wani wasici tsakani kawai halin ne iri daya mun kula yi amma in ka kula sakon da annabawa suka zo da shi ga baki ɗayan sa iri ɗaya ne irin kafircin ma kala ɗaya ne amma al'umma fa kala ɗaya ne sun sha bamban amma halin fa Allah ya sawwaka fasqit alaina kisafan minas sama'in kunta minas sadiqin qal nan take annabi shu'aib yace da su rabbi a'lamu bima ta'maluna ubangiji na allah subhanahu wataala shi yafi kowa sanin aikin da kuke yafi ni sani shi yasa ya turo ne yace in ga muku cewa ku bari kuma wannan abin da kuke nema ba wai a waje na yake ba idan da hannu na yake aida tuni an yi ta kare kai tunanin ka a ce hukuncin na hannun mu yake na nutse da Allah da duk arnan nan hina aika su yau din nan yawa kaji tun ka kuma yanzu an aika su tuni Allah ji kan malam eh da tun ka kuma yanzu shi ma ya aika su tuni sai dai kuma bayan tafiya shi an haifa wasu ka gane ai sun kuma nuna sun yi kwari to ni ma daidai wannan zamanin zan aika wasu illa iyaka Allah shige mana gaba fa kazzabuhu mutanen aika sun ƙaryata annabi shu'aibu fa akhadhahum azabu yawmi dhullah ba ka ji ba wancan kuma fa akhadhatuhumur rajfatu fa asbahu fi diyarihim jasmina mutanen madayene kenan abin da ya faru kenan su kuma waɗannan fa akhadhahum azabu yawmi dhullah azabar wani wuni mai inuwa alaji ana musifar zafi zafi yayi zafi babu inda san yake sai wata inuwa kwara ɗaya da kowa ya gama haduwa nan Allah ya suburbudo musu ruwan bala'i daga sama inarkar da su duka innahu kana azaba yawmin azim Allah ya ce lalle shi azabu yawmin zulla din nan azabar wani wuni ne wanda yake babba inna fi zalika la'aya lalle a cikin wannan lamari na kashe mutanen shu'aibu da kuma tseratar da shi da masu imani tare da shi akwai abin kula wa ma kana aktharuhum mu'minin sai mafi yawan mutane ba su kasance masu imani ba wa inna rabbaka lahuwal azizur rahim
kuma lalle ubangijin ka Allah subhanahu wataala shine gagarau kuma mai rahama Allah ta'ala ka mana gafara ka ji kanmu sadaqallahu alazim abin da muka karanta yayin dai dai Allah ka ba mu lada kuskure da muka yi saboda karancin sani Allah ta'ala ka mana afuwa marasa lafiya daga cikin mu gida kuwa su fita Allah ba su lafiya masu lafiya Allah ka azurta mu da bauta muka yi da kake bukata iyayen da suka yi mana silar zuwa wannan duniya wadanda suka rasu Allah ka ji kansu masu rayuwa da mu da muke tare da su Allah ka mana arzikin cikawa da imani yan kasuwar mu marasa jari Allah ka ba su jari masu jarin hannu karami ne ko babba Allah ka ba su ciniki mai albarka ma'aikatan gwamnati daga cikin Allah ka musu ci gaba mu dalibai da muke bisa hanyar neman ilimi Allah ka ba mu ilimi mai amfani a gare mu duniya da lahira wadanda ba su da gidajen kansu Allah ka ba su wanda suke da shi Allah kara musu masu karancin sutura Allah ka wadata su da ita wanda suke da ita Allah kara musu yan kasuwa da suke zauna cikin shagunan haya Allah ka hore musu nasu wanda suke zauna a cikin nasu Allah kara musu dukkanin mu kowa da hanyar neman sa ta alkhairi Allah ka masa kyakkyawan bodi mu karanci salatin annabi tare da istighfari mu haɗu a fatiha abinda muka roƙa Allah ta'ala ya karba mana